fatan kowa shine kadaita Allah. In kaga kafi kowa gata duniya da lahira, to kafi kowa kusanta da Allah duniya. In kaga kafi kowa kusanta da Allah, to kafi kowa kadaita Allah da bautan Allah. Amma ba ruwan Allah da kudin gidanku, ba ruwan Allah da mulkin gidanku, ba ruwan Allah da martaban gidanku. Duk abin da ka sanin nan ba bakin komai yake ba. Wattakhazu min dunillahi aliha, mushrikai sun rike abin bauta koma bayan Allah, liyakunu lahum izza, sabida ya zamo musu daukaka da buwaya. Wallahi in kana sauraron alkur'ani, kana karanta alkur'ani, ita wani lura sosai. Ba wani abin da ke faruwa duniya sai dai alkur'ani na shimfida maka ɗaya bayan daya. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Mafi yawan mutane ka lura sosai, wayanda suka riki wayansu waliyai koma bayan Allah, wasu manya da ba su zuwa wurin Allah sai wurin wayan nan, ko daga gungun Yahudawa, ko daga gungun yan Kirista, ko daga gungun masu kiran kansu musulmi, suna dagewa kan bata ne saboda fadanci. Liyakunu lahum izza. Ai kafin manzo Allah ya zo duniya ma, ai Yahudawa da Nasara suna da labarin annabi da sunan shi da duk garin ma da zai fito, sun sani. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Yanda suka san ɗiyansu da suka haifa, Yahudawa da Nasara, haka suka san annabi Muhammad. Amma wasu bangare a cikinsu suna boye gaskiya, alhali kuma sun san annabi manzan Allah ne. Me yasa wayan can ke boye gaskiya? Liyashtaru bihi thamanan qalila, haka Allah ya ce. Saboda fadanci da ake musu, suke jujjuya dukiyar jama'ansu, suke jujjuya rayuwan jama'ansu, suke jujjuya duk abin da ke gudana a cikin jama'arsu. Sun san kuma suna kan bata. Idan sun bar bata sun dawo kan gaskiya, wannan fadancin ba za su samu ana musu ba. Ta haka suka yi gaddama da jayayya tun daga annabi Muhammad, suna kokarin karyata manzon Allah. Haka kuma halin duk wanda zaka ga ya kama wani hanya da ta ci karo da hanyar Allah, hanyar annabi Muhammad, fadanci. Hatta yan gargajiya su ma za ka ga wani waliyi, wani shugaba, wani babba, irin fadancin da ake mai, bai yadda ya komo kan sunnan annabi Muhammad. In ka zo sunnan annabi, ka zama limamin sunna, wa zai maka fadanci? Ba wanda zai maka fadanci. Irin kujeran da zaka zauna irin shi kowa zai zauna, irin tuwon da zaka ci irin tuwon kowa zai ci. Wattakhazu min dunillahi aliha liyakunu lahum izza. Sabida wanga izza da daukaka da daraja da suke gani na fadanci, zaka ga mutum ya kama hanyar bata don fadancin. In ya ci abinci, ana yaki ne kan abincin da ya ci ya rage, saboda ana ga akwai albarka ciki. Shi karan kanshi yana iya gane cewa yana kan hanyar bata, amma in ya bar wannan hanyar, ina zai samu wannan fadanci dinnan? Suna ganewa ko ba su ganewa? Suna sani. In ya sha ruwa ya rage, haka zaka ga ana kokowa kan ruwan. Kowa na ganin in na sha ruwan malam da ya sha ya rage, na ya albarka. In ya yi harwalla, haka za ka ga har malam ya mutu, hatta kabarin shi ma wasu sun kama bautan kabarin kenan, da ba za su bari ba sai lokacin da Allah ya so. wattakhazu min dunillahi
alihatan liyakunu lahum izza. Shi sa bayan Allah ba abin da ya fi dadi ka ringa kwankwasa fadar Allah direct, ba ka bin hanyar kowa sai Allah, kana kiran Allah, kana ambaton Allah, kana yi ma Allah kilari, sai ka tashi kamar an gama duniya da abin da ke ciki duk an baka kyauta. Amma za ka bi wani ya wahal da kai, ya gajiyar da kai, kuma baka da lada. Kaga kuma wanda ke bin shi kuma yana ga kamar malam ya cece ni, ya kwace ni ga barin sarmakatai da masifa kiyama, ya saka ni aljanna. Yana da wannan yake ne, bai san ma an kai wannan wurin malam ma don kan sheke ba. To shi yasa saboda fadanci ne zaka ga mafi yawa ba sa yadda su dawo kan gaskiya. Bawan Allah ne mai gaskiyan tun yanzu, in ka je kiyama baka da gaskiya ba a komowa balle a jaran. Allah ya ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. A'a, ba haka al'amarin yake, ban ji Allah. Yanda wasu ke bin wasu duniya nan suna bautansu, ka doki hoton dan adam dan uwanka ka saka kan riganka, yanzu ka mutu fa me zaka ce ma Allah? Ka doki hoton dan uwanka mutum ka manna kofar gidanka, ka doki hoton dan uwarka mutum ka manna kan motarka ko baburunka, ka doki hoton dan uwanka mutum ka manna hatta kan kiwaldanka. Abubuwan da ke faruwa yau muna gaya maka da alkur'ani da sakon annabi, ka yanta kanka tun gabanin ranar da za ka nemi yanta kanka, ka kasa yanta kanka tun nan duniya da alkur'an. Kaga yanda ake fadanci musu haka da masu musu fadancin, in ji Allah, wai sayakfuruna bi ibadatihim. Wanda shi ya zauna kai kana mai fadanci, kai ka dogara kanshi, ka bi kanshi ka shiga aljanna, ya butulce da ibadan da kake mai duka baki da ranar tashin alkiyama, in ji alkur'an. Allah ya halice ka, Allah ya halice shi. Wa yakununa alaihim didda, kuma su zamo makiya tsakanin juna ranar tashin alkiyama. Ranar tashin alkiyama, ranar da bawa zai je ya ga malamina da na yi mafadanci tun ina yaro har na girma har na sufa. Malam, ranan ya kai, ranan taimakona ya kai, ranan kwace ni cikin masifan Allah ya kai. Shi malam ya ce a'a, da kake yi duniya ban saka ba, da kake yi duniya ban me ba, ban saka ba. Gaddama kuma zai gudana tsakanin wanda aka yi mafadanci da wanda ya aikata fadanci dinnan, kuma da sunan addini. Masala zai faru ranar tashin alkiyama. alaran makalli alkur'an, wa idha hushira nas, ranan da za a tattara mutane gaban Allah ranar tashin alkiyama. Bawa Allah, maganan da muke faɗan ga alkur'ani ne, ba magana na bane, ba maganan ka bane, ba maganan ku bane, maganan Allah ne, wanda Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya kawo ma annabi Muhammad. Constitution musulmi kenan gaba daya. Wanga abubuwan da ke faruwan ga yau ana gaya ma samari beji, balan samari karara ba mai iya kwace ka gabarin masifa tsakaninka da Allah gobe kiyama, sai dai in Allah ka bi direct kai abinda Allah ya ce ka yi karkashin karantarwan annabi Muhammad. In ba haka ba, ga gaddaman da zai faru tsakanin kai da wanda ka yi mafadanci har ran da ka bar duniya. walau tara idh zalimuna mawqufuna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. على رمكو كساكي آية. ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم. kaga wanda aka yi mafadancin Allah ya kira shi azzalimi, kai da ka mai fadancin kuma Allah ya kire ka azzalimi. Kaga shi ya yadda ka mai abin da bai cancanci ba, kai kuma ka yadda ka mai abin da bai cancanci ba. A bangaren ibada sai Allah ya kira ku duka azzalimai. To yanzu ga ku gaban Allah, ka suranta gashi nan an zo da kai da malam da waliyi, ga ku gaban Allah, ga alkur'ani na magana. Me zai faru? Yarji' ba'duhum ila ba'din alqawl. Kaga nan duniya idan malam yayi magana, wannan almajiri yana sunkuyar da kai ne, wani bi ma har kwanciya kasa yake. Amma ranan tona asiri, yawma tubla sara'ir, ranan da za a tona asiri, ga almajiri yanzu yana fadi, malam na fadi, malam na fadi, almajiri na fadi. Malam ya ki yadda ya daidaita kan hanya shi karan kanshi, ya kadaita Allah da bauta, ya ki yadda almajiri kuma ya kadaita Allah, wai almajiri ya dogara kanshi, shi ya kwace almajiri ga barin masifa. To me ya faru? يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا. ranan matashi zai tashi ya yi fama ya bi malam har karshen al'amarin shi. Ranan zai ce ma malam, me zai ce mai? laula antum lakunna mu'minin. Wallahi malam, in ba don ire-iren kun gaba mu fa duniya mu da yan ahli sunna ne wallahi. Ai muna sauraron wa'azinsu da alkur'ani da sunnan manzan Allah. Ku kuka hana mu je mu ji wazi, kuka ce muna zagin mu suke yi, muka ki zuwa, wallahi ba mu sauraron su. In suka bude speaker suka fara karanta alkur'ani, suka fara karanta hadisi, she mu gudu mu bar unguwan, wani lokaci mu kwakwala musu dusi. Kuka gaya muna cewa zagin mu suke yi. Wallahi malam, in ba don ku ba mu ma da yau muna gaban Allah, in ana kiran failin ahlus sunna da mu ma ahlus sunna ne. Malam ko ka samu wanga masifa, malam ya yi shiru. wa qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu. Su kuma wayannan malumman da aka yi mafadancin su ma za su yi magana, ai su ma suna da baki, me za su ce? anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum. Kai kana maganan ga ni na zo na kama hannunka dole na ce kaka je masallacin ahlus sunna. Ai kami ni ka yadda ne kai ma dama can, don ka sa ahlus sunna talauci ya ishe su, wahala ya ishe su, ba su da wani abu banda dogon gemu da guntun wando, abinci ba kullun suke samu ba, wani bi su samu wani bi su rasa. Amma kaga mu muna mu ca mu kudi, mu samu kudi, a kudance, a yi abubuwa, a daure mata, a same su, a yi abubuwan da ake so. Kaga kai ma don wannan jin daɗi kaki zuwa, wallahi ai ba na kama hannunka bane, ba wani ka shi ya gudu ba. Kana tune da wani da wani da wani, ba tare kuke min fadanci ba, shi bai gudu ya je ya zama ahli sunna ba. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum. Mu muka hana ku shari'a bayan shari'a ya zo maka. To da nake kiran kan ba alkur'ani duniya ne, me yasa makarantar dare ma da ake yi baka zuwa?